godiya Allah sarki daya. Assalamu alaikum. Allah rabuta mai. Mun san abin da ke tafi da ke. Ba ma neman ƙarin bayani a cikin ɗauka ɗaya. To, babban magana. Wato mijinki ya so ƙara miki kishiya ko? A'a, Allah rabuta malam. Kina nema ba a wurin mijinki da baki ba ko? A'a, Allah rabuta malam. Mijinki ta ƙara miki kishiya ko? A'a, Allah rabuta. A to me kawo ki? Na ce wannan kince me kawo ki? Rabuta malam, wai su mutane ne sun sace min akuya shine na zo ka duba. Akuya? Haba, shi yasa tunda na fara duba ina kawo a ciki a sai akuya ne. Ai to sha shi kenan ta tafi.